ciyawar da ke kasan kafarsa ta kama da wuta ta kone kurmus. Aisha ta juyo suka haɗa ido cikin bugun zuciya da mummunan razana. Dodon ya yi kukan kura da gunji. Aisha ta ɗauko wata sanda daga ƙasan ƙafarta wacce tun tsayuwarta ta tabbatar da cewar ga abin da za ta kwaci kanta a wajen wannan dodo ta sami. Dodon ya yi tsalle kamar wanda aka harbo a cikin baka. Aisha ta yi dakon jiran ƙarasowarsa ta hanyar gyara tsayuwarta da ƙara riƙon sandar a hannunta tsam. Ko da ƙarasowar dodon, Aisha ta samu nasarar kai shi ƙasa ta hanyar kai masa ƙwaƙƙwaran bugu da wannan sanda a makoshi. Dodon ya kurma ihu, tsuntsaye suka tashi, dajin ya yi shiru. Aisha ta yi ƙasa da kai cikin toshe kunnuwa, babu wani sauti da kake ji banda na ƙarajinsa. Aisha ta ɗago kai cikin zafin nama da ɗacin rai ta nufi inda dodon yake domin ta yi masa rotsa a karo na biyu. Nan take dodon ya canja sifarsa zuwa bil'adama, yana kuka shaɓe-shaɓe kamar wani ƙaramin yaro. Dodon cikin murya mai rauni, Aisha ki min rai, ki min rai, ki min rai dan Allah. To masu sauraro, an ce laifin daɗi ƙarewa, a nan ne za mu dakata da wannan shirin, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Idan kun ji daɗin wannan labari da muka karanta, ku iya yi mana like, ku share, comment, sannan ku yi mana comment da amsar tambayar shin idan